إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن دعا بدعوته وتمسك بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala, tsira da aminci Allah su tabbata kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da alayensa da sahabbansa da dukan wanda suka ji kina addini suka karba da gaskiya har ya zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, rana mai daraja wanda ya haɗa muna wato abubuwa guda biyu masu daraja, sallan Idi da sallan Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karba duk ibadun da muka yi a cikin wannan rana da duk wanda muka yi a rayuwar baki daya inda muka samu kuskure ya mana gafara. Abin da ke gaban mu yanzu shine ayyamut tashriq. Layya mu riga mun gabatar. Abin da ke gaban mu shine ayyamut tashriq. Ayyamut tashriq kuma kamar da maluma suke bayani na farawa ne da kwana uku da suke biyowa wa'annan wato bayan wannan rana na sallah. Wa'annan rana kuma rana ne na cin abinci da sha da ambaton Allah. Imam Muslim alaihi rahmatullahi ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa ayyamut tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Su wa'annan ranaku da kira ayyamut tashriq ranaku ne na cin abinci da sha sannan da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ke nuna cewa har yanzu ana ci gaba da sallah saboda wato Allah subhanahu wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta muna yin azumi a wannan ranaku guda uku. Shi yasa wani hadisi yake cewa duk wanda ya azumi ya karya azumi sai ya ci abinci saboda wannan ranaku na cin wato na ambato Allah ne da cin abinci. Ka ci ka koshi sannan ka ambaci Allah tare da cewa ambato Allah subhanahu wa ta'ala musulmi na yi a kowane lokaci a cikin rayuwarsa, amma musamman wayannan kwanaki guda uku mutum ya yawaita ambato Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma yawan zikiri. Ya sako zikirin da aka shar'anta kowane bayan sallah kowane musulmi da turawa yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da duk wani zikirin da ya sani. Subhanallah walhamdulillah wallahu wala ilaha illallah Allahu akbar wallahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah har yanzu abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka masa. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Allah ta'ala yake cewa ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ranaku kirgagu da Allah subhanahu wa ta'ala nuna muna su ne ranar ayyamut tashrik. Sannan bayan haka za mu iya ci gaba da yanka har ya zuwa wa'annan kwanaki na uku. Duk wanda bai samu damar yankawa ba yau zai yanka dabbansa gobe ko jibi ko gata ya halatta yi, kuma yana farawa da tun fitowar rana har ya zuwa faduwar rana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ya karba muna addu'a mu ya rufa muna asiri ya gafarta muna zunubanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya marayu mu albarka. Ayyuka da ake ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka. Kai kawo da muka yi dare da rana Allah ya tsare mu. Idan mun tashi mun bar iyalin mu lafiya mu sake dawo mu suke su lafiya lau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan ƙasa na mu ya zauna da mu lafiya ya rufa mana asiri ya biya mana bukatun mu. Bayin Allah da suke roƙon addu'a dare da rana muna roƙon Allah subhanahu wataala biya mu kowa bukatun sa na alkhairi ya biya mana bukatun baki daya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Louange à Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Et la paix et le salut d'Allah soit sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sur les membres de sa famille, sur ses nobles compagnons et sur tous ceux qui l'ont suivi jusqu'au jugement dernier. Mes chers en Dieu, nous rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a permis de voir ces grands jours, le jour ou la journée où Allah subhanahu wa ta'ala nous a favorisé ou nous a donné deux grandes sortes d'adoration, la prière d'Eid et la prière de Juma. Ça, c'est une grande chance pour les musulmans qui ont eu cette grande journée. Allah subhanahu wa ta'ala, nous te disons alhamdulillah pour avoir nous montré ces jours de Juma et jours de fête. Ce qui est devant nous maintenant, mes frères en islam, c'est de voir ce qui vient après la fête. Après la fête, nous avons 3 jours qu'on appelle Ayyam Tashriq, c'est-à-dire 11e, 12e et 13e jour après la fête. Donc cette journée ne fait pas partie. Aujourd'hui, on l'appelle Yom al-Nahar et Ayyam Tashriq commence à partir de demain. Donc quiconque n'a pas eu la chance d'immoler sa bête aujourd'hui peut immoler demain ou après-demain ou le lendemain. Il n'y a pas de problème. Donc, et ça commence du matin jusqu'à la tombée du soleil. Ces 3 jours, ce sont des jours du manger et du boire et du rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme l'a souligné le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans le hadith que l'imam Muslim a rapporté. Il dit, Ayyam al-Tashriq, les jours de Tashriq, ce sont des jours du manger, du boire et du rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Même si l'homme est en état de carême, on l'ordonne de rompre ce carême-là et manger. Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam ne nous a pas prescrit de faire le jeûne pendant ces 3 jours. Bien que le rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala est permis ou est demandé dans tout instant de la vie de nos musulmans, mais surtout ces 3 jours-là, ces 3 jours, l'homme doit accentuer dans le rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il doit toujours appeler le nom d'Allah subhanahu wa ta'ala à tout moment dans sa vie. Parce qu'Allah subhanahu wa ta'ala dit Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat dans le verset 203 de la sourate Al-Baqarah. Donc rappeler l'Allah subhanahu wa ta'ala dans ces 3 jours bien déterminés. Et il y a le rappel que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a prescrit après chaque prière pendant ces 3 jours. Donc après chaque prière que le musulman se rappelle pour rappeler d'Allah subhanahu wa ta'ala en disant Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Ou bien subhanallah, walhamdulillah, tout ce qu'il connaît comme azkar. Il n'y a pas une chose précisée par le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ce que nous connaissons comme azkar, c'est ce que nous allons faire pendant ces 3 jours. Donc, le lot du 4e jour de cette fête, c'est en ce moment que ça s'arrête. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous épargne des actions de shaitan et qu'il accepte nos adorations. Donc, mes frères en Dieu, lorsqu'on parle de manger et boire, ce n'est pas manger et boire, faire du désordre. Non, c'est manger et boire, avoir la force pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala, pour se rappeler d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ce que ça signifie. Ne mangez pas et boire, aller faire le désordre. Non, ce n'est pas ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam voudrait dire à travers ce hadith. Donc manger et boire et avoir la force. Rappelez-vous d'Allah subhanahu wa ta'ala, faites beaucoup d'azkar. Allah subhanahu wa ta'ala nous en préserve. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter nos adorations que nous faisons dans cette grande journée et tout ce que nous avons fait comme des adorations dans notre vie. Les péchés que nous commettons jour et nuit, qu'il nous pardonne tous. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte nos repentirs. Allah subhanahu wa ta'ala bénit notre vie, il bénit celle de nos enfants, bénit la vie de tous les musulmans. Allah subhanahu wa ta'ala, nous te demandons de nous permettre de donner une bonne éducation à nos enfants afin qu'ils puissent être, utiles à la société. Et tous ceux-là qui nous demandent des prières, des invocations jour et nuit, c'est le jour des invocations et nuit, le jour des invocations et prières. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala d'accorder le bien de ce qu'ils veulent et qu'il les épargne du mauvais de tout ce qu'ils ne veulent pas. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن سائر صحابة رسول الله وأنا معهم بعفوك وكرمك ومنك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله سبحانه وتعالى يبام لافيا جماعة، الله سبحانه وتعالى يبام لافيا، الله سبحانه وتعالى يبام لافيا da abin da lafiya zai ci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaka mana zukatanmu, dauda da ke cikin zukatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke muna su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata mana halayenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata mana halayenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amuranmu ya muna jagora cikin harkokinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu da talauci, Allah ya kiyashe mu da talauci. Muna roƙon ka ya Allah ka wadatar da mu, Allah ka wadatar da mu. Muna roƙon ka ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah muna roƙon ka mamatanmu, iyayenmu, kakanninmu, malumanmu, limamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon ka ya Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka sa sun futa. Muna roƙon ka ya Allah ka sa can ya fi musu nan, kuma idan namu ya zo muna roƙon ka ya Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙon ka ya Allah ƴan wayenmu, malumanmu, dukkan musulmi da suka je haji, muna roƙon ka ya Allah ka sa su yi hajjan mabruran, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa su yi hajjan mabruran. Muna roƙon ka ya Allah ka dawo da su gida lafiya, sannan wanda ba su samu daman zuwa ba Allah subhanahu wa ta'ala ya musu dalili, wanda suke dalili kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe su, Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe su, Allah ya fa mana asiri gaba daya. Muna roƙon ka ya Allah wannan ƙasa namu Allah ka sauka mana da albarka, duk abin da ke lalace a cikin wannan ƙasa Allah kai muna maganin sa, duk abin da yake bai da kyau a cikin wannan ƙasa Allah kai muna maganin sa, Allah kai muna arzikin shugabanni na gari, Allah kai muna arziki shugabanni na gari. Muna kun ka ya Allah ka taimaka mana karfa mana asiri, ya Allah ka taimaka mana karfa mana asiri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.